Yaro baya taka. Wai sai ne kana ina ne tun da ka ce mun ga kanan an gama komai kuma na ji shiru har yanzu. Okay to babu wani abu kai nake ta jira. Ina nan ka biyo mu wallahi ina na tsaye ina jiran ka tun da zan na tsaye ka ce ga kanan shiru. To ba wani abu sai ka karso. Ba wani abu. Sai sauraron. Yaro baya taka. Kura dabbo hagu da babure su sari ga dan gari gangan. Ka gano wannan? Barka dai Alhaji na. Barka ki yau. To duk na musu bayani in dai magana ce ta arziki su hankwantar da hankalinsu su ci su bari. Domin na ga musu ce yasa na dauko na san kai kura dabbo hagu. Allah ki sai. In sun yi ladabi da biyayya to na san za su ci arziki har su taimaka wasu. Zubin kai wannan ka riga ka samu. To dan haka dai ga sana. Da haka ne yanzu zan wuce. Ya za a yi kenan. Shikenan kai ma dole a yi zan kanka. Ai kana da account dina. Ina da account ɗin ka zan sa maka. Ai dole a yi masa. Sai zan yi. Barka. Barka. Da fatan din suna na Aisha ne. Da bidiyo wannan fa. Suna na Aisha. Aisha. Sunan da daɗi. Shi yasa ina zuwa gurin nan na ji ka kwanta min a raina. Kamar ya kwanta miki a raina? Kamar yadda kika ji. Kin san fa na fara cewa ina son shi kafin mu ƙara sunan ko? To abin da nake so da ku kwantar da hankalin ku ci arziki ku bar arziki a matsalinsa. Ba na son wannan hargitsi, ba na son wannan dena. Shikenan babu damuwa. Ko ta kwantar da hankali. Wow, godiya nake. To ragowa fa. Fi ka dan karasa ba mu mana. Ya kuma za ka yi haka. Ci abinci kuma dan wannan. Ba ka ku da mu yanzu aka fara. Sai dai ba abin da ba. Okay, to ba da. Kuma samun taki. Ke Khadija ko? Aisha. Okay, ke ce Aisha wannan Khadija? To ba matsala zan kira ku. Okay, to Ba ba. matsala zan kira ku. Yawa sai kun ji ni. Mun gode fa. Yawa to shi Sai an ji. yawa sai kun ji ni.